Saudiyya haɗin gwiwa da Amerika ta kai manya-manyan hare-hare a cikin ƙasar Iraki, wanda wannan hare-haren sun kai shi ne ga resistance group ɗin da ke cikin yankin Iraki. Wannan hare-haren ya yi sanadiyyar mutuwar mutane 20 a cikin wannan yankin. A shekaran jiya da jiya na kawo muku rahoton cewa ƙasar Saudiyya tana zargin resistance group ɗin ƙasar Iraki da kawo masa manya-manyan hare-hare ta amfani da manya-manyan drone, wanda waɗannan hare-hare Saudiyya ta zargi resistance group ɗin da ke yankin Iraki da amfani da drone kusan guda 70 wurin kawo mata farmaki a cikin 'yan kwanaki guda biyu. Wanda na kawo muku rahoton wanda sai na nuna muku irin hoton wani drone ɗin da suke zargin na ƙasar Iraki ne, wanda a jiya ma sun ƙara zargin wasu hare-hare daga ƙasar Iraki, wanda a yau suka tada wani joint force tsakanin su da ƙasar Amerika, wanda suka kai wannan farmakin a wani yanki da ake kira da Anbar, wanda wannan yanki ana zargin cewa da yawa ƙungiyoyin resistance group ɗin ƙasar Iran suna a ta wannan yankin, wanda ƙasar Iran ta fito ta yi condemning wannan hari da ƙasar Saudiyya ta kai a ƙasar Iraki, wanda gwamnatin ƙasar Iraki ita ma ta fito ta yi Allah wadai da wannan al'amari, kuma ta kira wannan al'amari da keta alfarmar ƙasa da kuma take dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya. Wanda su kuma waɗannan ƙungiyoyi na resistance group ɗin da ke ƙasar Iraki sun fito sun tabbatar da cewa wannan al'amari ba za su bar shi a banza ba, za su tabbatar da cewa sun kai manya-manyan response cikin ƙasar Saudiyya. Idan kana jin daɗin shirye-shiryenmu ka danna mana alamar subscribe domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. A ta can Iran sojojin IRGC sun tada manya-manyan hare-hare zuwa cikin yankin base ɗin ƙasar Amerika, wanda sun farmaki airbase ɗin da ke yankin Jordan da kuma yankin Bahrain da kuma yankin Kuwait. Sannan ƙasar Amerika sun zargi ƙasar Iran da amfani da drone wurin kai musu hari a wata ma'ajiyar gas ɗinsu da ke yankin Egypt a cikin wata port da ake kira da Jemet Port, wanda wannan port ɗin a nan yankin ne suke ajiyar gas ɗinsu, wanda ƙasar Iran ta farmake shi. A jiya in ba ku manta ba na kawo muku rahoton cewa ƙasar Iran ta yi hasarar kusan 230 cubic meters na gas, wanda wannan natural gas ɗin da suke yi hasara sun rama shi ne a yau, wanda sanadiyyar wannan hasarar da suke yi sun kai wannan farmake-farmaken a cikin yankin ƙasar Egypt, wanda suka farmaki wata ma'ajiyar gas ta ƙasar Amerika, wanda sun jawo ma Amerika mummunan ɓarnar da tafi wadda ta masu a cikin yaƙe-yaƙen da aka yi. Sannan IRGC sun yi fatali da proposal ɗin da ƙasar Oman ta kawo masu, wanda suna buƙatar a yi joint operation a cikin yankin Hormuz, wanda IRGC sun ƙara tabbatar da cewa su ke kula da yankin Hormuz 100%. Abinda kawai suke buƙata ga ƙasar Oman shine tabbatar da ba su haɗin kai, wanda wannan Strait Hormuz ɗin ya shigo hannunsu gaba ɗaya tun lokacin da aka farmaki shugabansu aka kashe shi. Don haka ba za su bar wannan Strait Hormuz ɗin ya fita a hannunsu ba. Sannan Iraki sun zargi Ukraine da sa hannu wurin tada wasu farmake-farmake a cikin ƙasar Iraki, wanda ƙasar Iraki sun tabbatar da cewa za su ɗauki mataki akan wannan al'amari na intelligence da kuma ba da gudunmawa da ƙasar Ukraine ke yi a cikin ƙasarsu ga 'yan ta'addan da ke tada manya-manyan hare-hare a cikin wasu yankuna a cikin ƙasar Iraki. Wanda China ta yi yunƙuri, wanda a halin yanzu ta ƙaddamar da kusan ɗaruruwan shoulder air defense system wanda za ta ba ƙasar Iran, wanda a yau ma an tambayi Donald Trump ana cikin wata fira da shi ake ce mashi, kana da masaniyar cewa ƙasar China ta ba ƙasar Iran air defense domin kare kansu a cikin wannan yakin, sai ya ce a'a wannan abun zai wahala ya kasance. Da ƙarshe kada ka wuce ba tare da ka danna alamar share ba domin 'yan uwa musulmi da duniya su amfana da wannan shirin da muke kawowa.